wacce kalma cewa ma shi na ya faɗa mishi ita shi ya faɗa mishi tambayoyi da suke musu yawa akan halarci ɗan gidan islamiyya suna su shiga haka amma ne what is the islamic perspective menene mahangar addini akan wannan to al'umma kamar da kuke gani mai gayya mai aiki mun madugu uban tafiya malam Bahar Kubanni Allah ya bashi ikon ƙara zuwa wannan guri kamar da kuke gani gashi nan ya fara riga a hannu sanye da shadda ruwan gomu duke ko Allah ta yi gaba sama malam Bahar kenan da ya tawaga wannan Allah ya basu ƙara su da girma mana Bahari mana ma barka da zuwa cikin tawaga kuma state executives na jihar Kano a matso gaba wato kan hajjiyar mu kenan domin zauna a zama tare da shi mai girma mana Bahari CEO shugaba na kamfanin Bahari International Technology wanda ya samar da wannan project na Classic Point na san wanda zai mamaki cikin kan Allah wani kwanciyar ba a ce ɗan Najeriya ɗan uwana Bahaushe ɗan Arewa wai har yake da ilimi na iya ƙirƙira ya samar da abin da sai a ce da abubuwan da muka samu ce wai wata miyar sai a makwata to yau namu da ake rainawa ga shi zaune shi ya samar da abin da ikon Allah muka yi da muka mallake shi to kuma ba wannan magana za a gani da wani lokaci in Allah ya so ya yi Kano State Chief Representative suna gaita da wasu hajjan domin abu na hudu maganin abu da hudu bisa yancin da aka samu kaɗan saboda matsalan wajen muka bayar da talla sauran kafafen sadarwa mun ci ƙarfe 10 kuma rashin 11 haka minti 13 ta mana afuwa hakan ya ba su kuma wasu dalilai wanda kuma dukkan Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga taro da dangane domin mu cika ƙa'ida don mu samu fa'ida. Shi ne role model ɗina a wannan kamfani na Kubanni. Shi ne wanda yake ci da zuwa kamfanin na Bahar Kubanni. Shi ne sa ni shiga ƙarin class boy kuma tun a yanzu ina alfahari da shi, ina alfahari da class boy. Da shi na ƙarasowa domin kuma tare da kamfani. Wanda bayan shi ne zan kai tsaye gidan na kuma Malam Ahmad Ali Suleiman domin ya jawabi mana. Dukkan godiya sun tabbata da Allah wa mahallin kowa da kofi da ba mu farko ina so wani karanta fata individual kowa kuma wasu da wani fatan ubangiji Allah ya kai wani kawai inda ba masa dukkan wani shari da ake yi farko shi Allah ya sa ya zama بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله والسلام عليكم
alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu tare lafiya mu gama lafiya. To mai jawabi na gaba shine mai gidan nawa wanda ya kuma muka yi shi dan ku yi cin mai gidan nawa ne. Kuma aka bambanta ya sa babban riga ne kuma na saka mu. Malam Ahmad Ali Suleiman a zo da mun yi jawabin maraba ga al'umma wannan. Suka halarci wannan taro mai albarka kuma karo na ɗaya a cikin jihar Kano na Classes Point. A madadin mai gida na injiniya Uga Akila, ina wa dukkanin baki na sama da na ƙasa fatan alkhairi da barka da shigowa wannan taro mai albarka. Sannan ina yi wa dukkanin jagorori da suka zo daga kowane ɓangare da kowane sassa na kowane gidaje. Idan na haka ina gano mai gida na Ahmad ambasada na Payne Shop, sannan ga ɗaya ambasada can shi ma na gan shi. Duk mune muku barka da zuwa wannan waje mai albarka, domin zuwan ku nan gurin da al'umma maza da mata shi ma nasara ne, kuma wannan yana daɗa zaburar da mu musamman ɓangaren shi Oga kwata-kwata CO wajen taya shi da addu'o'i da ake yi akan wannan project mai albarka, har project da yake ta motsi zai kai inda ba ta ma tunani ba. Muna kuma gode wa kowa, muna yi kowa fatan alheri yadda aka zo lafiya, ubangiji Allah ya sa a koma gida lafiya. Sannan ina yin godiya sosai ta musamman akan agent ɗinmu ga shugaban agent nan Oga Kasim. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bayarwa a dukkanin wannan tafiya da ake yi wajen ɗauki faɗi da kuke yi mana, domin agent har kullum ku ne sun bayan tafiya ba za ta yi ba, dole sai da ku. Malam Bukhari ba zai fito shi kadai ya aiki ba, dole sai kun sa aiki. So da haka a ko'ina sai da gudunmuwar jama'a, sannan kuma zai kai inda ba a zata ba. Muna godiya ga dukkanin jami'an tsaro da suka ba mu gudunmuwa a wannan guri. Allah ya saka muku da alheri, ubangiji ya sa yadda aka sa kakin nan lafiya, ubangiji Allah ya sa a sauke shi lafiya. Allah ya sa yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku barikin ku lafiya. Muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya raya yara, Allah ya tsare mana ku, domin ku ne kuke tare da mu, kuke kuma ba mu gudunmawa a koda yaushe. Ina godiya da dukkanin mutanen su Oga Kamis da suka taho daga jihar Jigawa, akwai su Oga Abdullahi, su Oga Musa, da dukkanin manya-manya. Muna godiya sosai da suka zo suka ba mu gudunmawa a wannan wuri. A ƙarshe ba zan yi mana tuya manta da albasa ba, akwai Oga Abba, maƙotanmu ne inda muke zaune a nan Sharaɗa, to su ma a madadin jagorancin Ali Abba ɗan birni su ma sun halarci wannan wuri, kuma mune muku barka da shigowa. Ali Abba, Allah ya saka muku da alheri. Wannan shi ke nuna cewa ana zaune da ku lafiya har kun halarci wannan wuri kuma kun shigo wannan wuri. Sannan sai mai gayya mai aiki shi kansa injiniya Al-Batirawi, Allah ya saka masa da alheri, ubangiji Allah ya sa ɗaukaka da haka, Allah ya sa ɗaukaka da haka. So shi ya yi nutso ya fito da ya yi nutso da malafa a nan kafar ɗan jarida ne, a nan kuma kafar sai ya shigo bangaren su Oga Ubanni sai ya zama ɗan kirutu. So da haka bangaren platform ma yana da ruwa da tsaki a gurin. Allah ya saka da alheri. Wannan duk gudunmuwar da ake bayarwa duk ana yi ne don ci gaban tafiya da kuma kowane project ya samu karbuwa. Muna godiya ga dukkanin haɗin kan da ake bamu wajen tafiya akan wannan project ɗin. Ce kuma ƙarshe zan rufe shi kansa baka takarda Malam Nura Alhassan Gabasawa. Muna godiya da yadda aka yi aranjin ɗunguri a matsayinka na magatakarda na jihar Kano, yadda muka zuba guri a tsare. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya cikin mahaifa, Allah ya saka ɗaukaka ta baka. Na gode Al-Batirawi. Jama'a assalamu alaikum, ni ne Ahmad Ado Suleiman Sanarwa. Na taimako
na mataimakin na shugaba da shi kuma dai aikin ba ne malami a wannan abuja. Akwai ɗaya daga cikin shi ne ga yami da yake ɗin wanda muke da ya gabatar da wannan shiri a kan class of poem. Duk lokacin da muka yi wani program ɗin na karɓi wayoyi akan ce mu wai su a ne waɗanda ba a taɓa jin sunansu ba, ba a san su ba, ba a taɓa ganin su ba. Shi Ahmad Ado da kuma Nura Alhassan Gaba Sake. Yadda aka ci in na zabara ne musu tambaya, wani ce yakan yi zaton ba a amsa da za su baya, amma sai ya ji da ƙarfin gwiwa su fara rawar murya suna sheƙe mu amsa. Saboda haka a nan na ƙara jinjina shi Malam Buhari cewa yadda aka yi iya wannan zaɓe ya zaɓi waɗannan zakakurai mutum uku wannan masu dafa musu. Da shi Nabila ne shugaban rashin jihar Kano, da shi Nura Alhassan Gaba sakatare da mataimakin sa Malam Ahmad. Gaskiya aikin da suka yi Malam Buhari ina fatan za a ƙara jinjina musu domin aiki ya yi kyau, kuma Allah ya ƙara lafiya ya ba mu nasara a wannan project. Dan haka yawan nake amfani zan gaida shi Nura Alhassan Gaba domin mana jawabi akan makasudin malam na ƙara nan komai yana da dalili. Saboda haka Malam Nura tafaddal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yi mana barka da zuwa wannan babban taro da aka gayyace mu kuma muka samu dama halartar sa maza da mata. Makasudin wannan taro ba wani abu bane ba face ilmantarwa, jan hankali, faɗakarwa da kuma tunatarwa akan technology mafi girma wanda duniya take tsara a halin yanzu. Wannan technology shine blockchain technology, specifically classic coin. Domin kuwa muna ganin cewa classic coin tafiya ce wanda ta zo ta haskaka kuma ta ilmantar akan dukkanin wasu abubuwa na cryptocurrency da blockchain technology, a wai iya shi da fiye classic coin ɗin ba. Don kuwa idan muka duba za mu ga irin yadda aka tattara masa wasu project da suke tattare da shi. Project ne wanda guda ɗaya kawai aka ta'allaka project ɗin da shi ya ishe shi, amma sai aka tattaro su da yawa. Dan me sai ma an so bayani za ka wasu abubuwan da suke ƙara zuwa da wanda za su zo a nan gaba, wanda abubuwa ne wanda ba wai kawai project ɗin ake kalla ba wai classic coin da ake kalla ba, a ilimin ake kalla da yadda zai zo a nan gaba a duniya da yadda zai amfana da mutane. Wannan classic coin wanda fasihi kuma babban malamin a tafiya ta haka blockchain da cryptocurrency a Najeriya da Afirka da ma duniya baki daya ya yi kirkirkin ɗinsa, wato Malam Buhari Aliyu Kubangi. Malam Buhari Aliyu Kubangi idan za a ambaci magana ta blockchain da cryptocurrency a Najeriya, dukkanin wanda ya shirya da ilimi ba da jahilci ba, to ina mai tabbatarwa da cewa ya bashi gudunmuwa in one way or the other. Domin mutum ne wanda ya rinki creating seminar both online and offline tun daga farkon boom na blockchain technology, wani lokaci ne wannan shi ne 2017. Tun daga wannan lokacin Malam Buhari Kubangi ya tashi tsayin daka don ya ga cewa al'ummarsa sun amfana da wannan technology wanda shi ne future ta duniya. Blockchain technology in kai tracing har yanzu 'yan shekaru ne kaɗan da barinsa innovation zone yana cikin early adapters na wannan technology din, wanda kuma alhamdulillah ko ya nan wurin aka ce a Najeriya yau sun karɓi wannan technology din, to abin mu gode wa Ubangiji, domin kuwa za a tafi da mutane akan wannan technology a duniya. Da yawa za ka samu turawa za ka yi musu maganar blockchain technology da cryptocurrency, wallahi da yawa ba su san shi ba, ko kuma da yawa yadda suka zo suke bayani a YouTube channels nasu za a ga cewa mun ma fi su sanin ilimi na blockchain da cryptocurrency, wanda kuma Malam Buhari Aliyu Kubangi ɗaya ne daga cikin kowace yana ma gaba-gaba
cryptocurrency specifically kuma classic coin wanda shi wannan malami na fasiri ya kirkira kuma zai zo mana da bayanai a kansa da kuma ɗaya daga cikin project na wannan classic coin wato Classify TV wanda za a yi launching ɗinsa a yau insha Allah. Sa'annan da wasu additional project waɗanda ko mu da muke tare da shi ba mu san da su ba sai a yanzu sai fasa mana cewa a nan gaba ba ko kuma a nan kusa yana da target na yin kaza da kaza wanda duk dai ya amfanar da mu ne ba wai dan ya amfanar da kansa ba. To wannan shine makasudin wannan taro kuma insha Allah in dai har mun tsaya mun nutsu mun zama masu nutsuwa masu fuskanta a wannan taro za mu amfana da ɗumbin ilimin da koda kuɗin ka je ka biya a wani wuri zan ƙara jan hankalin dukkan wanda yake attending duk wani lecture ko online ko offline wanda Malam Buhari Aliyu Kubandi yake gabatarwa sai ga cewa ilimi yake bayarwa tsantsa ilimin da koda kuɗin ka zaka je ka sa ka fita manyan ƙasashe a manyan universities na duniya wallahi ba lallai ka samu wannan ilimin ba. Tabbas ko da za ka tsara kuɗin ka akwai da waɗanda suke shiri ganin yadda blockchain take da yadda suka fuskance ta za su fita ƙasashen waje su je su yi karatu a kanta. To irin wannan seminar ɗin ba lallai ka ƙara samun ta ba ko a irin wannan wuraren da za ka je kai karatu. Saboda haka ina jan hankalin dukkanin wanda ya halarci wannan taro da ya tsaya ya nutsu da kuma tsaye da hankalinsa ɗan ya fuskanci abin da Malam Buhari Aliyu Kubandi zai gabatar mana a wannan wuri insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya dakatar da mu ya yi mana jagoranci. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan project mai albarka. Allah ya kai shi inda ba a yi tunani ba. Kuma still ba zan bar wannan wuri ba sai na yaba wa ɗan uwa domin kuwa dukkanin wannan tafiyar da ake da abin da yake faruwa a cikin wannan tafiyar addu'o'i ne da ɗan uwa. Kamar yadda shi mai girma sun yi wa wannan classic coin ya sha faɗa wallahi addu'o'i ne akwai abin da ake tunanin cewa ba mai yiwuwa ba ne ba ko ana tunanin tun sai an sha wahala amma sai ka ga ya yi kamar a cikin bacci kai mafarkinsa kuma ya yi. Wannan gudunmawa ce ta jama'a da irin addu'o'in da suke bayarwa ya kamata kowa ya sani a cikin ita tafiya ta classic coin wallahi kamar jihadi ne a rayuwar duniya domin kuwa future ɗinmu blockchain technology kuma wannan classic coin ya zo ya haska mana abubuwa da dama akan tafiya ta blockchain ba wai da iya cryptocurrency ba kawai. Saboda haka jihadi ne muke yi a rayuwarmu ta duniya kamar yadda za ka fita neman abinci haka ka jajirce wurin taimakon wannan tafiyar ta classic coin ba kowa ka yi wa ba kanka ka yi wa kuma za ka taimaki al'ummar ku. Da haka ina ƙara jan hankalin a wannan bangare. Wassalamu alaikum. Wa'alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Magatakarda kenan na jihar Kano ƙarƙashin wannan kamfani na Buhari Kubandi ko Kubandi International Technologies. To, masu abu da abinsu a tara, da ina jin inda girma ne ba zai taken Najeriya zai ko taken kilasi. Domin a tattaunawa da muka taɓa da shi a cikin shirin da gina arzikin zamani na ce rarka gane na kaka da nuna gani irin mana ni sai zance na iya da kuma ga shi abu ka kirkira dama akwai irin na suke iya yin wani abu ya ce ni ma zan iya yin albarci a wuri amma inda ƙalubalen yake me zai rike shi kamar misali irin abin da zai gani a nan irin abin da za a kaddamar na Classify TV. Saboda haka ƙirƙirar koyin ɗin kawai a ce wani koyin ko a kaza koyin ba a nan yi mutu wannan ƙila da ni da kai da kowa ba zai yi kamar yadda ba amma ƙalubalen a kan me za ka yi shi me zai rike shi ta yaya za a yi da shi ta yaya za a samu kuɗaɗen da aka samu shi. Saboda haka yin koyin ba ƙaramin aiki ba ne ba sai wanda Allah ya bawa basira domin ko da ka abin zai rike shi ko menene abu akwai koyin da yawa duka akwai kesu su amma ni yasa sun kai kalle shi kai sun ba inda za a shi amma kamar da jawabi ne sau kai ci guda biyar da aka yi wallahi ɗaya kawai ya sai da kala su koyi domin akwai waɗanda suke da ɗaya da suke da shi
ko biyu ko uku bai kai ɗaya na classic point amma shi ta sai aka guda biyar credits. To da sunan Allah mai rahama mai jin na ke farin cikin gayyatar Malam Buhari Kubani domin isuwa wannan lokaci. Cryptocurrency world is a very risky environment. But the greatest risk is doing something that you don't understand. Take the greatest risk. The greatest risk is for you to involve into crypto environment without having sufficient knowledge. Kuma alhamdulillah mutane da yawa suna kokari musamman a nan arewacin Najeriya na da mutane da yawa suna kokarin creating class daban-daban akan harka ta cryptocurrency. Shi yasa muke ƙara samun yawa
adoption na cryptocurrency a arewacin Najeriya. Mutane na kokari sosai nan Kano akwai irin su Fafuka na ganin kokarin da suke yi sauran kamfanonuwa daban-daban ga sun kullum za mu ana application su irin wani abubuwan yana sa mu farin ciki sosai mu ga mutanen mu suna shigowa cikin wannan al'amari saboda har yau har gobe cryptocurrency a duniya blockchain technology sabon abu ne. Ba mu kasance muna ɗaya daga cikin gaba-gaba a wani harka na ci gaba revolutionary technology na ci gaba a duniya mu kasance muna gaba-gaba ba ƙaramin amfani ba ne ke sha ɗaya. So in ba manta ba gaba ɗaya trading volume na Bitcoin kan shugaba kwata-kwata aka cryptocurrency Nigeria is the second behind US. So duk da yawan activities da ake yi a abin da ya shafi cryptocurrency a China, amma Nigeria ta bitin ɗinta abin da ya shafi trading na Bitcoin a duniya gaba ɗaya. Kuma Nigeria is the face when it comes to peer-to-peer trading na Bitcoin. So wannan ya nuna mana cewa there is huge opportunity akan abin da ya shafi cryptocurrency gaba ɗaya a Nigeria. So da wannan da ke son yi amfani wajen jawo matasa ɗan uwana ƙara zage don su wajen shiga wannan harka da cryptocurrency saboda akwai huge opportunity sosai ba mu sassawa. Kamar yadda muke ganin opportunity sosai akan harkar intanet abubuwa da yawa da muke amfani da su yanzu without internet da yanzu babu su irin su Facebook, su email, su WhatsApp, duk wa'in abubuwan without internet da babu su. So haka akwai irin abubuwan nan da yawa wanda cryptocurrency ɗin da muke gani da blockchain technology zai ba mu damar da ita. Akwai huge business opportunity. So ina so mu jawo hankalin matasa yan wana sosai da Allah mu daure mu shiga cikin wannan harka sosai. Jiya ina ofis ɗin Fafuka na ji Rafi Biyora yana ba wasu shawara a kan sun buɗe ofis ne na cryptocurrency suna so su bari na activity saka suka zo neman shawara. Ita shi shawarar da zai ba su na farko duk abin da za su yi abin da ya shafi training ɗin mutane su yi shi kyauta. Na ji daɗin wannan shawara saboda ni ma akan haka ne. Na biyu ya ce musu to duk abin da kake yi yanzu kila kana kallon kwallo kana kaza ka sike shi gaba harkar cryptocurrency 90% na al'amuran wanda duk wanda ya kawo wannan shawara a halin da muke yanzu ba abin matsala zai samu ba saboda kamar yadda na ce akwai huge opportunity sosai akan harkar cryptocurrency akwai business ideas sosai. It's not all about trading. It's not all about holding. It's not all about creating wallet or creating cryptocurrency. There are so many new opportunities. Ranar da zan zo garin nan Kano akwai wanda suka kawo mu ziyara office muna magana da su. Muna tattaunawa kan irin wannan magana da muke akan irin opportunity da yake kan harkar cryptocurrency sai ke mamaki. Wai yanzu akwai opportunity sosai. Na ce mai akwai opportunity fiye da opportunity da yake internet. Duk wayannan abubuwan da muke gani yanzu ba za ka yi rayuwa ba sai da internet wasu abubuwa yanzu koma internet, meeting internet, kiran waya internet, chatting komi da kuma ya koma internet. So akwai more than that akan harkar blockchain technology a cikin kwarai sai ke mamaki ya za a ce akwai abubuwan da za a opportunity wanda suka bi internet a kan harkar kwarai. So magana sai yake ban sai yake ɗan kama wani challenge na shi ba civil servant ne ma'aikacin gwamnati ne amma shi ba yana so ya shigo harkar da cryptocurrency 100%. Yana so ya ga ya holding ya tara cryptocurrency da yawa. So yana tunanin yadda zai rinka cire wani abu daga cikin salary da shi every month yana sawa a kan harkar cryptocurrency. Na ce to ka wannan magana da kai yanzu har ka bani idea da wani business opportunity a kan harkar cryptocurrency. Saboda wannan challenge ɗin da yake tunani akwai irinsu sun fi masu irin wannan challenge wanda ba ka da kuɗin da za ka sayi kila holding ɗin cryptocurrency da yawa amma kana da wani sana'a kana so ka rinka holding ɗin shi lokaci bayan lokaci
akwai kamfanin ko kuma application da dama da suke irin wannan tsarin amma akan abin da ya shafi fiat currency din. So za mu iya replicate din wannan akan abin da ya shafi cryptocurrency. Na ce duk wata za ka create din wani application, wani decentralized application wanda duk wata zai ringa cire wani abu daga cikin salary ɗin mutum, sannan kuma ya login ɗin shi kila har sai nan da shekara kaza kila kafin lokacin ka tara points da yawa, sannan kuma wannan points ɗin da za ka tara za a iya ci gaba da trading ɗinsu ana samun wani dividend akan abin da aka tara. So wannan is a very big opportunity tunda akwai ire-iren su da yawa wanda suke da wannan challenge. So abin da nake so in faɗa ne in short, there are so many huge opportunities akan cryptocurrency. So ni ban jin farin ciki in naga mutane mu kawai sun tsaya akan trading da holding in cryptocurrency. We exploring din wasu opportunity. Yau ni ina trading, wannan yana trading. Amma akwai so many opportunities wanda za mu iya leveraging kuma mu samu ɗumbin arziki akan abin da ya shafi harkar cryptocurrency. So ya kamata mu tashi sai mun zage da gaske sosai mu yi ilimi akan wannan sabon technology da ya zo mana da fiat opportunity. A zai na kallon wani bidiyo na TikTok wata mata ta present ta ce cryptocurrency ya zo da wani opportunity na mai da kowane matashi ya zama his own boss, ma'ana ba za ka zama kana aiki ƙarƙashin wani ba. Cryptocurrency yana da opportunity da zai sa mutane kowane matashi ya zama shi ne boss ɗin kai. Kusan mutanen da nake gani ana kusan kila kowa boss ɗin kai ne. Akwai wanda yanzu kila a wata ba ma kila ba kai, wannan reality ne don mun san su duka yana ina ganin su. Akwai wayanda suna samun kuɗin da wani director na wata ma'aikata bai samu a cikin nan gasu muna ganin su. Akwai su da yawa kuma saboda albarkar cryptocurrency. So, duk da cewa ɗan satuttukan nan is a very hard time for most crypto entrepreneurs, most especially traders. Mutane da yawa ɗan satuttukan nan hankalin su yawanci wasu a tashe yake saboda jan danja da muke gani. Wasu suna ma ‘yan crypto dariya a social media za ga ana posting ai crypto ya faɗi saboda akwai wani post da na gani if I could remember. Wani ya yi post ya ce Allah ya sa cryptocurrency ya kai ya rugu-rugu ya kai kasa, sai ka ga kai kayi shekara 10 kana aiki amma ɗan crypto da ya zo wata ɗaya ya tada miliyan 10. Shi ya sa ya Allah ya sa ya rugu-rugu ya kai kasa. Wannan is a reality da mun sani. Akwai wanda ya kamar yadda yake haka gaskiya ne, akwai wanda ya yi shekara da shekaru yana neman kuɗi, amma ɗan crypto da ya zo da an samu wani kawai na tashi ya kai mu ɗan crypto za ka ci za ka ga account ɗin shi da wasu daloli. So ya kamata mu shiga abin da gaske, ni da gaske saboda wannan opportunity ɗin da ake samu. Sannan kuma shawara da biyu da zan fara bamu kafin in zo ainihin abu da ya kamata in tattauna a kai shi ne. Yawanci kamar yadda na ce yawancin mutane hankalin su ya tashi na ganin yadda cryptocurrency suka yi ƙasa, kuma yawancin mun san cewa a duk lokacin da Bitcoin ya crash kusan kowane altcoin kuma sai su yi crash. So abin da muke gani a kan wannan satuttukan, in har mun yi equipping ɗin kanmu da adequate knowledge da ya kamata mu yi haka cryptocurrency, ila wasu ba zai ɗaga mutane haka. Ina da coins da yawa a wallet ina da Bitcoin, kuma faɗuwar Bitcoin ɗin nan ya sa mutane da yawa da mu da cikin mun yi asara, amma kuma ni ko kaɗan gaskiya hankali na da kuma tashi saboda na san zai dawo da yake. So amma ba ma wannan abin da ya sa hankali na da tashi. Akwai abubuwa da ya kamata da yawa da ya kamata mu sani, musamman dan technical analysis da fundamental analysis da mun san su, most especially for traders
yawanci a familiar with technical analysis a yadda ake projected on price, yadda price ya tashi, yadda zai sauko. Da irin wani abubuwan ya kamata mu san su sosai. Akwai lokacin da ya kamata ka sai coin, akwai lokacin da ya kamata ka siya ba, akwai lokacin da ya kamata ka sai da coin. So wannan abin da muke gani a Bitcoin yanzu, tunda Bitcoin ne ya jawo wannan crashing da muke gani a cryptocurrency ba na. Wannan abin dama abu ne wanda yake faruwa lokaci bayan lokaci akan abin da ya shafi trading. Kuma abu ne da zai zo ya wuce. Kuma akwai mutane a gefe da ake kiransu composite men, wanda su suke causing wannan abu. Kuma yawanci nan mun san dalilin da ya sa kila Bitcoin ke crash. Yawanci mun san na farko kila saboda tweet din da Elon Musk ya yi na withdrawing din kamfanin Tesla daga accepting the Bitcoin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Bitcoin crash. Sannan yin mantuna a baya kuma lokacin da Tesla suka fara accepting the Bitcoin yana ɗaya daga cikin lokacin da Bitcoin ba fara tashi. So wayannan abubuwan da suke faruwa ga wanda ya fahimci technical analysis na cryptocurrency ba zai ba shi ba kuma riba ma za ka ta irin wannan lokaci. Mutane da yawa kuma sun ci riba a irin wannan lokaci, amma in ba ka fahimci yadda abin yake ba za ka yi warwasu sosai. Ya kamata mu tashi sosai mu neman ilimin harkar cryptocurrency, musamman basic fundamental analysis da technical analysis na kowane coin da muke so mu sa kan mu a ciki. Technical analysis is all about knowing how to predict the price range na kowane coin. Akwai abin da in ka je ka duba kai da kanka ka san cewa wannan coin zai bani. Ko da a lokacin ka ga yana tashi, akwai in kana da cikakken ilimi akan abin da ya shafi technical analysis na coin, kai da kanka ka kalla coin ko da price din yana tashi za ka iya ba shi lokacin da zai dropping. Sannan ko da yana dropping za ka iya predict din lokacin da zai tashi. Amma sai mun tsaya mun fahimci wannan ilimi sosai, most especially ga wanda suke yin trading. Amma ga wanda suke yin holding wannan bai shafe su ba sosai, amma abin da ya kamata shi ne mutum ya san fundamental analysis na wannan point. Irin abin da ya shafi support economy, define a reasonable use case. Wanda ya sa ba ce use case kaɗai ba sai ce define a reasonable use case. Akwai use case ɗin da yawa da mu kanmu mun sani a kan reasonable. Akwai point ɗin da za a kawo maka a ce ma yana da use case kaza, amma inda za ka sa ka projection to ka san cewa ba yanda zai. So, ba use case ɗin kaɗai za ka duba, a reasonable use case. Wannan suna ɗaya da cikin fundamental analysis da mutum ya kamata ya duba cikin economy, reasonable use case, irin su team behind the project, sannan wasu notable partnership a wannan point ɗin. Saboda mutum shi kaɗai ko kamfani shi kaɗai ba zai zo ya create da cryptocurrency ya zama abin da ake so ya zama. Dole you have to partner with strategic organization, strategic partnership, wanda na san insha Allah duk wanda suke bibiyan harkar classic coin, they're pretty well known all about wannan abubuwan da nake faɗa. So a ƙarshe kuma albishirin da zan mana kafin je, duba da yanayin yadda mutanen ku suke buƙatar ilimi na cryptocurrency sosai sosai. Ni da tsirina da wasu mutane masu kusur arewa masu harkar cryptocurrency, akwai wani platform da muka creating da suna Coins with Me, wanda next week za mu buɗe shi, kuma za a rinka ba da ilimin cryptocurrency kyauta kowane abin da ya shafi analyzing ɗin coins daban-daban. Insha Allah abin da muke so mu rinka yi a wannan shi ne kowane sati. So tunda ba wai magana classic coin kare ake ba, tunda akwai coins da yawa da in ka siya su za ka iya samun kuɗi ko kai holding su, ba magana classic coin kare ake ba. So
wannan platform ɗin bai shafi classic coin ba, amma ya shafi cryptocurrency da crypto entrepreneurs na African countries gaba daya. So, inshallah, every week after week, za mu riga taking coins daban-daban, muna analyzing din shi, sannan muna nuna mutane yadda za su gane cewa kila in abu ne mai kyau, abu ne da za su iya siya da kuma yadda za su ci riba da abin da ya shafi cryptocurrency analysis, reviews, da wasu abubuwa komai da komai da ya shafi cryptocurrency za a ringa yi a kan wannan platform. Platform ɗin ya shafi akwai website da za a ringa uploading content da kuma podcast da za a ringa tattaunawa da mutane daban-daban da suke harkar cryptocurrency a African countries gaba daya. So, by God grace, next week za mu saki wannan link na wannan site ɗin coinsreview.io website ɗin, address na website ɗin. So, by next week zai zama live insha Allah, kuma za a fara uploading ɗin abubuwa domin amfanin matasanmu na Najeriya da Afirka gaba daya. So, ita cewa tankin da aka bani ina ga bai da yawa. Kafin shigo sun gaba sa an ce za a bani awa ɗaya, na ce a minti 30 ma ya isa, sai suka yi dariya. Kun san wani lokaci sai an kwace mai a hannuna, inda akan abin da ya shafi cryptocurrency. Because abin da ya fi ake bani farin ciki a koyaushe shi ne in faɗa abin da na sani, in dai mutane za su amfana. This is my passion ever since, and this is what I mostly enjoy doing. Shi yasa a koyaushe ina faɗa abin da na san mutane za su amfana, ban masu in sauka daga wajen. So, kamar yadda muka sani, yau rana ce da muke so mu unveiling da wasu daga cikin project ɗinmu da muka ɗauko. Mun san kamar yadda na fara bayani cewa a cryptocurrency ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutum ya duba for fundamental analysis shine case use. So kuma alhamdulillah kusan duk wanda yake nan is familiar with case use na classic coin. Kamar yadda yake tun a farko classic coin building the video currency of the digital game. Haka yake har yanzu. Kuma mun sha faɗa mutane cewa video industry kuma video is one of the most important source of information duniya gaba ɗaya. A internet ma gaba ɗaya 80% na traffic na activities in internet ya shafi video. 80%. Sannan more than 50% of the world population is consuming the video content every single day. So one thing video industry is a very important industry, most especially when it comes to integrating it with cryptocurrency. So far, bana tunanin akwai wani functional cryptocurrency wanda yake addressing ɗin abin da ya shafi video industry. Mun ɗauko babban aiki ko muna fatan Allah za mu kai shi inda kowa zai ji daɗi. So, Classic Coin is all about videos, and all our platforms are video platforms. We started with Coin2, and then we come across Classified TV. We come across Classic Cinema, Coin Art, that is everything we are talking about is all about video. But then going saboda irin dimbin potential da yake kan video industry. So one of the platforms that we say we are going to unveil today is Classified TV. Classified TV
kamar yadda yake a rubuce series movie catalog. To kamar yadda kuka sani kusan content na bidiyo yanzu a duniya gaba daya za mu ga ya koma abin da ya shafi series film. So kamar yadda nake bayani, one of the platforms that we take for is My Spine TV.